To a yau ne barayi suka fito tsakanin Gusau da Funtuwa, ga wata mota ma da suka kwashe mutanen cikinta, a sunan kuna gani, ga wata ma can ita ma an kwashe mutanen cikinta. Akwai kuma abubuwa da yawa da mun ɗauka ba, saboda ni ma nan ta kaina nake yi. Kun gani ko? Kun gani? Ga can wani gawa nan ya je jeji ne, ina ga garin gudu suka harbe shi. Nan kuma bayan mun ga barayin nan kai tsaye muka juyo muna neman ta kanmu. Wasu ma sauka suka yi a motocin nasu saboda sun ga motocin kamar ba sa gudu, ba su tsiratar da su. Kun gani ko? Ganganci irin dan adam ya sauka suna gudu, kuma ƙarshe motar mata gudu ta basu. Nan kuma jama'a ne sun taru suna jimami, amma nan kowa da kuka gani fa a redi yake, kowa nan a redi yake, sun taru ne suna jimami. Allah kyauta, ubangiji Allah kyauta. Ga wani mai mota can baka wanda matsoraci ne, ya gudu ya jeji baya wajen, daga baya kuma kowa ma tsere, duk da kuka gani ba kowa.